mutumi na kana ji na budurwa ta da Sallah zan je in mata siyayya. Allah kun amma ya san me matsalar mene wallahi tallahi ban da kuɗi. To zaka mata siyayya wallahi tallahi ina ga ma a lallai ai mu dai ai mana da kaga mata na kira na ma. Shalo ya yake ya gida ya hutu ya jin daɗi. Yaushe ne kun za mu je ai sayayya nan ne? To shi kenan normal ne ba matsala, Allah ya kai mu. Yanzu za ka mata ma kiya ni ma za mu je mu sayayya. Allah kun ya kace kin za ka raka ni? Da kai ni kaina yanzu ta kira tun da safe take kira na mu je za ta zan an shi kayan sayar ta sai mun ni dai ta sai mun bai sai mata ba. To gaskiya baka da mutunci. Kai ba mata ai yanzu bi da Allah da ba za ka raka na ba in je in yi mata siyayyan ne ba za ka raka ni ba. Ni ba kuɗi gare ni bai mun sai mun take yi. Wannan shine shagon da nake faɗa maka, shagon Alhaji Umar Daham. Duk wani nau'in kaya da kake so na takalma da man shafawa sabulai za ka same su masu inganci. Bana iya siyan kowane irin takalmi a wani shago face wannan shagon. Ka gani? Malam, mu ga wannan takalmin. Ka gani? Akwai jakansa? Bani? Kaga saboda wannan takalmin kawai na zo nan gurin da jakan. Ai sai ka biya shi kuɗin matafi. Wallahi talla ba ka. Abin sauki? To ai ina ganin har da ATM POS ma suna da shi, ka bada ATM card ɗinka a cire kuɗin. Ba matsala. Wannan shagon shine shagon Alhaji Umar Dam, kasuwar gada rijiyar lemu. Kuma insha Allah inda kuka sai kaya anan mu ne muke bada kaya farashi mai sauki. Inda kuka sai kaya na farko insha Allah za ku ƙara zuwa mu. Yawwa za ku samu a Kano State rijiyar lemu. Kamar yadda kuka sani, nan dai shine shagon Alhaji Umar Daham. Muna da nau'ikan kaya kala-kala kuma muna ba da sari da sai da ɗaɗɗaya ga mai bukata. Ko da kana gida, muna da delivery da za su kawo muku har inda suke. Idan kana wani state ɗin ma, idan kana bukata, za ka same shi akan farashin sari. Muna sai da mayuka na shafawa irin na gyaran jiki namu na mata. Akwai na Islamic medicine, sannan akwai agoguna, akwai jakukuna da takalma. Muna da takalma na maza, akwai na yara. Duk wanda ke bukata zai iya tsintan mu a shagonmu da ke Dan Amar House, daidai rijiyar lemu, daidai kasuwar gada. Kar ku sake a baku labari, don Allah ku zo. Kayansu yana da inganci, ni ma kaina su nake amfani da shi. Man shafawa, takalmi da jaka, in ba nasu ba na iya amfani da kowane kayan kamfani. Sai kun zo.